Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana injiniya Abdullahi Hamza, ne haifaffen jihar Jigawa ne. Ya mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammadu Badar Abubakar Talamis. Shin da gaske ne gwamnatinka ba ta taimakawa 'ya'yan talakawa sai 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan 'yan siyasa ko kuma 'ya'yan sarakuna? Kamar yadda wasu daga cikin ma'aikatanka suke shaida min cewar na haƙurar da tallafin da nake nema daga wajenka saboda ba zan samu ba dalili ni ɗan talaka ne. Shekara 3 da suka wuce 2017 mun yi magana da kai baki da baki a Gamma House inda na nuna maka wasu daga cikin na'urorin da nake ƙerawa wanda suka shafi na'urori na security mota da gida da kuma na'urori na aikin gona har ma da helicopter da mota da sauran abubuwa da na ƙera. Ka haɗa da empowerment akan a duba wa'annan abubuwan a kawo maka a rubuce da kuma irin tallafin da nake bukata a bani a matsayin na dogaro da kai. Mai girma gwamna, an yi testin wa'annan na'urorin a Ministry of Education, an yi testin wa'annan na'urorin a Ministry of Economic Empowerment, an tabbatar da ingancinsu da kuma yiwuwarsu. Sun shaida min ma cewar ko a manyan jami'o'in Najeriya ba a kera irin wa'annan na'urorin. Amma ba a rubuta wannan takardar da kace a rubuta a kai maka ba tsawon wata 6 ina bibiya, sai da na samu SA na koka masa sannan ya sa aka rubuta ta. Ƙarshe dai har na gaji na haƙura, ban san halin da ake ciki ba, na sakamako bai fito ba. Ya mai girma gwamna, bayan wannan na samu kwamishinan ilimi, na kai masa wasu na'urori da na ƙera akan ina so a ɗauke ni na ringa koyawa ɗaliban secondary school wanda suka haɗa da fanka da fitila da blender ta markaɗe duka masu caji da kuma power bank, domin idan na koya musu bayan sun gama secondary school su samu sana'o'in dogaro da kai su ringa yi suna sayarwa a garurrukansu da maƙota. An yi ta rubuce-rubuce bayan an yi testin wa'annan na'urorin an tabbatar da lafiyarsu. An rubuta kuɗi kimanin 600 ba kaɗan, wanda ƙarshe dai aka tabbatar min da cewa wannan ba su da kuɗin da za su iya wannan program ɗin. Bayan na fito daga Ministry of Education, na sake kai wasu na'urorin empowerment inda aka yi testin nasu da kansu daraktoci na empowerment yake shaida mun cewa wa'annan na'urori da na ƙera da injina ya tabbata duk Jigawa ba wani injiniya da zai iya ƙera irinsu. Kuma ko a manyan jami'o'in da ya irinsu ABU Zaria, su Bayero University Kano ba a ƙera irin wa'annan na'urori. Kuma ya yarda da ingancinsu, kuma duk abin da na ce zan ƙera zai yarda. Sai dai inda ni ɗan wani ne a Jigawa ko kuma ina da wani wanda zai wuce min gaba da zan samu duk abin da nake so. Duk wani tallafi za a iya bani. Ya ce shin ba da wani ne wanda zai wuce min gaba? Na ce ba da shi. Ya ce ba wani ɗan siyasa wanda zan je ya wuce min gaba? Na ce babu. Ya mai girma gwamna, manya-manyan lakcarori mun tattauna da su na ABU Zaria, Bayero University Kano, Federal University Dutse da Polytechnic. Sun faɗa min cewar waɗannan abubuwan da nake ƙerawa ba irin project ne na makarantunsu ba, sun wuce matakin makarantunsu. Inda zan samu tallafi daga gwamnati, Jigawa za ta iya dogaro da kanta a fannin waɗannan abubuwa na na'urorin zamani. Amma an tabbatar min da cewa ni ɗan talaka ne, shi yasa ba a taimaka min ba. Ya mai girma gwamna, shin hakan ya tabbata kenan wannan gwamnatin naka ba ta taimakawa 'ya'yan talakawa, ko kuma rijiya ta ba da ruwa guga ce ta hana? In har ilimi na ne ba a yadda da shi ba saboda ba ni da certificate, na yadda a haɗa da competition da ko duk wata jami'a a Najeriya, duk abin da suka kera zan kera. Theoretically, calculation and practically
tunda na yi wa lakcarori da yawa project waɗanda suka fita wasu ƙasashen masu kai dependent a matsayin su suka yi a rubuce kuma a aikace. Mai girma gwamna, a ilimin da Allah ya hore mu ina da fasahar da zan ba da gudunmawa akan dukkanin matsalolin Jigawa domin a shawo kansu, ɓangaren aikin gona da dukkanin sauran fanninnika na ilimi da lafiya. A ɓangaren aikin gona akwai na'urorin da na ƙera, wasu na yi design ba da kuɗin da zan yi su, wa'inda za su ba wa duk wani talaka damar ya noma fiye da abincin da zai iya ci a shekara. A game da ɓangaren makamashi, akwai ilimin da nake da shi wanda za a rage aiki da itace kashi 50%. Akwai abin da ake kira biogas da pyrolysis. Mai girma gwamna, wannan bola da jisefa suke kwashewa ake zubar da ita kadai za a iya sarrafa ta ta ba wa security light na dutse wuta, a madadin zubar da ita ake. A game da ledodi da suke toshe magudanar ruwa, ana sarrafa su ta hanyar da za a yi interlock da sauran abubuwa irin su pyrolysis a matsi man da za a zuba a generator ya aiki. Duk ina da wannan ilimin. Ina da hanyoyin da zan samar wa matasa sama da 2000 aiki, amma ba ni da hanyar da zan gabatar da wannan abu a gwamnatance, saboda ni ba ɗan kowa ba ne. Mai girma gwamna, in ba a yadda da ilimina ba, na yadda ko ba kai ba ko wani mai sauraro a jarraba ni a bani miliyan 10 zan ƙera jirgin sama wanda a wata 3 zan tashi daga nan dutse na sauka a biyu Zaria. In na kasa, na yadda kar a taimaka mu, kuma a sa ni na dawo da kuɗin da aka bani. Mai girma gwamna, security da na yi testing na mota a gabanka, wanda idan ɓarawo ya attempt na ɗaukan motar mutum motar za ta kira shi a waya. Na san duk Najeriya ba irin wannan security na mota. Duk wanda ya iya ƙera wannan security zai iya wargaje duk wani security na mota da dukkanin wani security. Amma ba burina na zama ɓarawon mota ba. Mai girma gwamna, abubuwan da nake ƙerawa, zan iya ƙera na'urorin da za ta tsaye da dukkanin gidajen rediyon Jigawa su daina aiki. Amma duba shi ne burina. Burina ne amfani da ilimin da Allah ya bani na taimaki al'umma, kuma na kawo ci gaba a Jigawa ta zama center of technology na Najeriya. Ya 'yan uwana al'ummar Annabi, ku dubi abubuwan da na ƙera a nan Jigawa, Najeriya. Tun da nake a duniya ban taɓa riƙe naira 50,000 tawa ba, amma da 2,000, 3,000 nema na ƙera waɗannan abubuwa. Tun da gwamnati ba ta taimaka mu ba, ina roƙonku wanda Allah ya horewa ya ga zai iya taimaka mu, naira 50 ne ko naira 100, Allah ya hore ma ka taimaka mu domin na samu jari da zan riƙe kaina na kuma taimaki wasu. A Gamman House an dubi muhimmancin ilimin da nake da shi da ya shafi kowane fanni na rayuwa. An yi magana da SA na empowerment akan za a naɗa ni a Jigawa a matsayin wanda zai ringa bincike a fannin technology da duniya ta ci gaba da shi, domin na ringa gabatarwa da gwamnati domin ta ringa aiwatar da shi a nan jihar Jigawa. Abin da ya shafi sace-sace da ake ta fama da shi na solar panel, inverter da ma water booster, akwai security da na yi na shocking, wanda idan aka saka shi a wannan solar panel ko inverter zai ba da dukkan kariyar da ake bukata, wanda idan ɓarawo ya zo da zarar ya taɓa wannan shokin zai kore shi. Saboda haka za a samu solution na wannan matsaloli da ake ciki baki ɗaya. In kuma akwai wanda Allah ya horewa, 200,000 nake nema, ta ishe ni jari, ko da aro ne a taimaka mu. Kuma waɗannan na'urori duka suna nan a ajiye a gurina. Duk wanda yake so ya tabbatar zai iya zuwa ya gansu kafin ya taimaka mu.
Kuma ina roƙonku ku ci gaba da tura wannan bidiyo har ya je gurin waɗanda za su taimaka mini. Na gode.